Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa Calabas, inda za ku ringa samun abin da ya shafi crypto Web3, abin da ya shafi designing a Canva da kuma CapCut insha Allah. A yau abin da za mu duba shi ne token masu bolin da yawa a shi DEX screener. Farko za ka zo nan. Sorry, ya shiga inda ba nan nake nufi ba. Farko za ka zo ƙasa nan. In ka jawo za ka zo nan inda ya nuna bolin ɗin nan. To sai ka shiga wajen. To idan ka shiga wajen, za ka iya ka taɓa a saman nan yadda ya kawo, za kuma ka iya ka rubuta ga su nan, ga su nan, ga su nan a sama duka. Za kuma ka iya ka zo ka rubuta daga bolin 1000 kake so zuwa bolin 5000 misali sai ka danna apply. Tunda ya rubuta ga 1000 zuwa 10000 ko kuma 0 zuwa 1000 1.0k kenan ga su nan. Idan mun kula waɗannan duka bolin nasu ba su wuce wannan adadin ba. Shi ne ga shi nan za mu gani. Ga bolin nan. Cikin nan za mu gani. Mun ga wani ma bolin ɗaya ne da shi dala ɗaya. Wani dala 116, wani dala 7, wani ba ma ko sile. Wani gashi 932 wannan kenan. A nan za ka samu duk bolin da kake so. Kuma ya danganta daga wane lokaci kake so zuwa wane lokaci sai ka seta insha Allah. Kamar yadda kuke ganin wasu dala 3 ne ma. Za ka iya su ƙara nuna maka. Ga shi nan dai nan ya nuna mana daga wannan showing fair 1 to 30. 31st yanzu ya nuna mana. Kun gani. Kun ga wani a nan ƙasa second to the last da second da last ɗin duka duk da token ɗaya ne duka amma akwai ɗan bambanci. Sun nuna mana shi dala ɗaɗɗaya ne ma bolin nasu. To wannan to menene amfanin bolin? Shin za ka iya siyan token mai bolin ƙarami haka? Kuma bai daɗe ba, sabon token ne, bai yi wasu kwanaki ba. Bari mu duba kamar wannan misali. Kun ga bolin nashi 48 ne. 48 yadda kuke gani ga shi nan. Sorry. Ga shi nan wajen ne. Nan ga shi nan 48. Transaction nashi kuma ya samu 70 wannan. Kun ga wannan za a ce sabo ne ma. Wannan bai kamata a ce mutum ya shiga ma ba. Sellers nashi da buyers nashi. Sellers kwata-kwata mutum 8 ne, buyers mutum 30. Da wannan mutum ɗaya ma zai iya yin wannan. Wanda ya ƙirƙira shi ɗaya. Kuma market cap nashi 2.9 ya kusa miliyan 3 amma kuma liquidity nashi kuma shi kuma 600. Allah ya kyauta. Wannan shi ne insha Allah.